uwa da uba bango majingina ga kowane damuna alfahari. Allah ya ba mu iyaye na gari. Starin Haruna A. Ahmad ne. Hey, Starin Haruna A. Ahmad ne. Mahaifiyata da mahaifina Allah ya saka muku. Kun mini gata dare da rana ne zan na saka muku. Kun ci da daɗi kuna kulawa da ni da dukiyoyinku. Allah sarki ka bani dama ne mara kyautata musu. Jan hankali na ga dukkanin wani da ke a duniya. Ka kyautatawa mahaifiya da mahaifi ka ci lafiya. Kullum ya zamto suna alai albarka kowace safiya. Albarkar su ce ke sanya a yau nasarar duniya da lahira. Ai tun da su ma rana kai maka yi musu rana. Mahaifiya ummina haya abi abbana. Ni dai babban burina ya zam kuna gefena. Dan sai da ku ne rayuwa take kyau har karshe. Sirrin cikan burina masarafin nasarana. Ilahirin masoya na da waɗanda ke kishina. Sirrin zaman lafiya na da kyakkyawar mu'amalata. Albarkar ku ce duk mahaifiya da mahaifi sirrina. Allah ya saka muku, Allah ya saka muku, ya sa ku gidan aljanna, ya sa ku gidan aljanna. Allahu ya saka muku, ya mahaifiya mama, uwa da uba ginshiki, a koyaushe ba biya ku dama.